هذه المناقشة تقع بين إسحاق موسى الهيري وصديقه مصباح ابن رابع. This is the conversation between Ishaq Musa Al-Heri and his friend Misbah Rabi'u. Wannan tattaunawa ce tsakanin Ishaq Musa Al-Heri tare da abokinsa Misbah Rabi'u. Man anta? Who are you? Kai waye? Ana ɗalibun bil jami'ati. I am a university student. Ni ɗalibin jami'a ne. A anta ɗalibun jaridun? Are you a new student? Shin kai sabon ɗalibi ne? Na'am, ana ɗalibin jaridun. Yes, I am a new student. Ni sabon ɗalibi ne. Min aina anta? Where are you from? Daga ina kake? Ana min Zaria. I am from Zaria. Daga Zaria nake. Masmuka, what is your name? Yaya sunanka? Ismi Ishaq Musa Al-Heri. My name is Ishaq Musa Al-Heri. Sunana Ishaq Musa Al-Heri. Waman haza al-fata allazi ma'aka? Who is this boy with you? Wanne yaro ne wannan a tare da kai? Huwa zamili. He is my colleague. Abokin karatuna ne. Ahuwa aidan min Zaria? Is he also from Zaria? Shi ma daga Zaria yake? La, huwa min Kano. No, he is from Kano. Daga Kano yake. Masmuhu, what is his name? Yaya sunansa? Ismuhu Hamza. His name is Hamza. Sunansa Hamza. Ma luggatuka ya Ishaq Musa Al-Heri? What is your language, O Ishaq Musa Al-Heri? Menene yarenka ya Ishaq Musa Al-Heri? Lugati Al-Fulani. My language is Fulani. Yarena shine Fulatanci. Ahiya luggatun sahla? Is it an easy language? Shin shi